nepa ne mun zo ka ba mu kuɗi masu shaguna ina mai caji na mai waya kai ma mai batir kai ma mai fawa bank ma sai kun biya mu kuɗi 'yan kasuwa mai tafiya kan kafa inda haske ya gita ku ba mu kuɗi. sai sun ga masifa da me zan tafi wallahi tallahi yau komai ta faje faje rike naki an sa rike wallahi tallahi bala'i ne za a yi shi danye jagar yau mu je kuma dan kutumar ubanki duk abin da ta baka ki ta baka mun je yawa assalamu alaikum yawa kai yaro zo nan ya mu zo nan kai ina mamanka ba ta nan ba ta nan ba to ina maganar kudin wutan ina kudin wutan mu yake da baka aje mana ne a'a kai na kalle ido na a tsararre ne ni mara kunya ne ni kaka gani a harkar nefa zaka nuna min tijara ne ina kudin wuta baba na ba mama na wallahi kuma ba ta fita kai kaga wani dan kamun yawo wani zai lissafa kai shiga jira ka dauko an so mana wuta ka dauko mana kudin wuta ta kullata ake kai yana gurin mamaka kai hauka yanke mana wuta yanke wutan nan kawai kai yana gurin mamaka irin yaran nan ne fadarar ruwayin da ake ba su kuɗi kai wa'annan yaran yanke wutan nan kawai za ka bace ko sai na harbe ka da kafa a ce a nan gurin yanke mana wuta hauka yanke mana wuta ka ce matsiyaciya ce ka ce alkunkuma ce gurgurariya warwarariya farfarariya daskarariya bankarariya uban wai baki izini ki zo gidana ke bari ki ci in ga miki duk wata karuwa duk wani shahararren dan iska da ya ansa sunan shi dan iska yana karkashin kafar hindi barazana ke bari in ga miki na faji labari wai an ce yan nefa sun zage ki to ni bari ki ci in ga miki da suka zage ni da ubansu da uwarsu tukai da suka san sun zage ni in baki labari in baki sani baki sani ke shine bayani ashe kan iskancin naka aka alalace dan daudin banza ga daudin wofi wanda daudi bai aikata mai komai ba salamu alaikum lauisa laushi ki fa ki zo customer sun hallar guri ya cika makil babu tanta kwashi wayo zan yi tsirara to ba damuwa dan Allah ki zo wata gurgurariya ce warwariya faskarariya wata iska tana nan guntuwa kamar guntun sigari ta zo da wani na nikakken hancin ta kin ga idan ta ne yanda kika san danjan mota shegun hakura kamar kace katafila tana nema ta ga mun magana ina zuwa iskancin naka da daudin naka wanda bai amfana maka komai ba wanda kai ba dan gaban Fatiha bane ba sallah ba salati sai dai yawon kawalcin ma an kai kudin ka a gantala alalace saboda bakin iyaye na binka sai yasa gidan da zaka kwana ma ya gagara jiba shi ya wani sha'uban abubuwa a hanci shi Allah ya yi mutum halittar namiji ya fito a namiji bai fito a namiji ba ya mai da kanshi mace ina macen take alalata kawai duba shi matsiyaci wanda bai san wani ba a bare ba karatun sallah Fatiha ma bai iya ba sai ya je ya koyo kayi asara haihuwa an yi asara irin ku inda akwai irin ku a layi an shiga uku wallahi sai na kira gwamnati an kwashe gidan dubrin nan haka za ku lalace matsiyata kawai sai aikin haɗa musiba muna haifan yara ana lalata mana an kuke gurnan bai hina miki aure hau gayyan nan nonsense banza kawai daudin naka na banza sha ga kinan babban banza matsiyaciya na jinin na suke idan ban ci dan bara ba an ci kuma ba wani ba Allah ya tsine mun masu shaguna akan me yaushe zan yadda wallahi ba zai ba salamu alaikum tashi za ka ga wata ruwa ba tashi wa alaikum salam tashi in ba Allah lafiya na ganku da ita ce hannu biyu a gara ka ce mun baiwar Allah to yar iska ya mana to tunda abin da ka zaba kenan gamjajen namiji haka ce wa baiwar Allah gidan ruwa ka sha zani me yake faruwa
masu shaguna ina mai caji na, mai waya kai ma mai batir kai